Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a darasinmu na biyu a cikin wato practical yadda za ka ƙirƙiri invitation card ta hanyar amfani da wayarka ta Android ta cikin manhaja mai suna Pixel Lab. Kuna tare da ɗan ƙaramin ɗalibinku wato Jabir Umar Adam a daidai wannan lokaci. Kai tsaye yanzu abin da za mu yi shine ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu je mu buɗe application ɗinmu na Pixel Lab wannan kenan kamar haka. Ok, to da zarar mun buɗe shi zai kawo mu wannan fuska. To anan ba za mu yi amfani da wannan fuskar ba, wannan background ɗin ba. Kawai za mu zo nan kamar haka, wannan mai jan kenan. Idan ka jawo hannunka na hagu sai ka tura shi ɓangaren daga dama za ka ja sai ka tura hagu. Kun gani? Kun ga? Ok, to idan ka tafi akwai default, akwai tin, akwai kuma tin mai black kenan. To sai mu taɓa. Kun gani? Wannan mai jan. Gashi nan mai dan wani abu nan kamar abun sarki dai haka. To kai tsaye sai mu taba wannan A din a daidai nan wajen. Muna taba wannan A din za ta ba mu wannan fuskar sai mu delete. Sai mu ƙara taba wannan rubutun. Sai mu taba delete. Sai mu taba wannan hular ita ma. Sai mu taba delete. To kai tsaye mun gama da ita. Okay, yanzu background din ya zama ready. To yanzu abin da zamu yi shine zamu dauko asalin background da zamu yi amfani da shi. Wanda muka ɗauko shi daga cikin wannan website ɗin da na ce kowa ya rijista a cikinsa a baya kafin wannan bidiyo ɗin. To yanzu abin da za mu yi sai mu taɓa wannan plus ɗin gashi nan a can sama. Muna taɓa plus a daidai nan wajen. Gashi nan anan an ce from gallery. To sai mu taɓa shi kamar haka. A nan zai kama da dukkanin wasu fotuna da suke cikin gallery ɗinmu. To kawai sai mu ɗauko wannan foton da za mu yi aiki da shi kamar haka. Gashi nan na ɗauko shi. To a nan zai ba mu dama idan muna so mu rage masa girma. Kun gani? To ni kuma ina son ɗauke shi complete. Bayan na gama sai na taɓa wajen da aka sanya good a daidai nan wajen. Ina taɓawa a nan zai bani wannan fuskar. To a nan sai taɓa wannan wajen farin kenan. Sai in jawo shi haka. In daidaita shi ya rufe wannan jan a daina ganin wannan jan gaba ɗaya. To bayan na gama sai in taɓa wannan wajen ga wata yar alama a daidai nan wajen. Sai in taɓa ta. Ina taɓawa ga alama ta kwaɗo. Na faɗa muku amfanin ta a bidiyon da ya gabata. Kun gani? To sai mu ƙara taɓa ta. Ok, to mun gama sai ta background ɗinmu. Yanzu mai rage mana shine test. Rubutun da zai fito the family of wane kaza kaza dai. Na haka yanzu ku biyo mu za mu bayani dalla da kowa dai fuskanta insha Allah. To yanzu background din mu ya zauna daidai yanda muke bukata. Abinda zamu yi sai mu taba wannan A din kamar haka. Za ta dawo da mu baya sai mu taba wajen test a daidai nan wajen wannan dan plus din kenan. Muna taba shi ga alƙalami sai mu taba wajen da aka sanya edit nan kenan. Sai mu taba shi kamar haka. Anan sai mu goge shi gaba ɗaya wannan rubutun. To sai mu rubuta the family of. Ok, ba ma daidai na rubuta ba kenan. Family of. To kawai sai mu danna ok a daidai nan wajen. Sai mu kawo shi nan. Abinda za mu yi sai mu taɓa wajen sai mu jawo haka. Kun gani kamar haka. Sai mu zo wajen da aka ce fadin a daidai nan wajen. Muna taɓa wajen da aka sanya fadin. To sai mu jawo na sama mu jawo na ƙasa kamar haka. Sai mu danna ok good kenan. Sai mu daidaita shi a nan. To a nan sai mu dawo mu ce size a daidai nan wajen kamar haka. Sai mu dan rage masa girma sosai. Kun gani kamar haka? Mun rage masa girma. To kai sai mu taba OK. Muna taba OK sai mu ƙara jawo shi mu daidaita shi yanda muke bukata. Domin mu dan ƙara masa girma haka dai dan zama ne ya dan yi kauri sosai sai mu jawo haka. Kun ga wannan B din style kenan kamar haka. Sai mu taba shi. Ga wata B din anan kawai sai mu ƙara taba ta. In kun lura idan ka zo kana yi za ka ga ya dan ƙara girma a wajen. Sai mu taba OK a daidai nan wajen. Idan mun ga dama kuma za mu iya ja masa layi sai mu ƙara taba B din kamar haka. Idan muka taba B din sai mu taba wannan U din ga ta nan kamar haka an ja layi a kasanta. OK, sorry. Kun ganta? To sai mu good. Kun ga gashi na an ja masa layi a ƙasa da shi. To sai mu dan daidaita shi yanda muke bukata kamar haka. Yawwa, to gashi yanzu mun sanya the family of. To sai mu ƙara taɓa wannan plus ɗin a daidai nan wajen. Muna ƙara taɓa plus a daidai nan wajen sai mu ƙara taɓa edit. Ina da fatan kuna fuskanta kuna gane yadda ake taɓa. To kawai sai mu ce let. Yawwa. Sai mu rubuta wannan tsaye da shi ne. Okay, the family of let Malam Abdullahi Musa. So idan sunan yayi daidai da naka sai dai ka dan yi hakuri, practical ne biyo ta kansa. To shi ma sai mu je wajen fadin din nan kamar haka kamar yadda muka saba.
kun gani shi na fi so ku dinga gane wajen da ake taɓa ta yadda ba sai na ƙara nunawa ba. Sai mu taɓa good a daidai nan wajen kenan kamar haka. Ina taɓawa sai in je wajen site shi ma sai mu rage masa girma kamar haka da kuke gani. Kun gani sai mu daidaita shi sai mu taɓa good. To amma idan mun so za mu iya zuwa mu samo font, kun gan su nan mai A da kuma B kenan. Sai mu taɓa anan zai ba mu font da yawa, sai mu zaɓi wanda muke so mu sa wanda zai daidai da abin da muke bukata. To anan na taɓa wannan kenan des, sai in taɓa OK. Ina taɓa OK a daidai nan wajen, kun gan shi nan yawwa. To mun bar shi anan haka. To abin da za mu yi shine anan sai mu kwafi, kun gan shi bayan ka taɓa rubutun da kake so ka kwafi din sai mu taɓa nan gashi nan an sa kwafi, kun gan shi nan ya mana kwafi din wani a sama. Sai mu jawo shi haka, wannan shine zai zama sunan ɗaya da muke bukata mu sa kenan. To kafin mu je mu canza wannan rubutun za mu koma baya sai mu taɓa wajen da aka sanya the family din nan, shi ma sai mu kwafi kamar haka. Sai mu kawo shi nan sai mu taɓa wannan edit, ina fata kuna fuskanta, kun gan shi nan kamar haka. Sai mu goge shi, da mun sa the family of, bayan mun yi kwafi kuma sai mu goge shi sai mu ce and desert of, kun gan shi nan ka sa shi da ƙananan baki zai fi fitowa mai kyau. Kun gan shi nan and desert of, kun ga an ce the family of late Malam Abdullahi Musa and desert of. To sai mu zo wajen Abdullahi Musa na biyu kenan kamar haka. Sai mu edit kamar haka. Muna yin edit kai tsaye sai mu goge shi sai mu ce Dr. Isyaku Mudi sai mu ƙara Isyaku. Ok, ba mun rubuta ɗaya familin su ma sai mu jawo shi haka mu daidaita shi da muke bukata kamar haka. Mun shi nan kamar haka. Yanzu mun gama da nan sama. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu ƙara kwafin wannan and desert of ɗin kamar haka. Sai mu ce cordially invite you, sai mu yi edit kenan kamar haka. Sai mu goge wannan yawwa. To sai mu rubuta kamar haka da kuke gani cordially invite you to the, kun su nan kamar haka yawwa. To shi ma mun gama da shi, sai kuma mu jawo ƙasa kamar haka. Amma kamar haka za mu koma kan wannan invite ɗin kamar haka. Sai mu goge to the ɗin kamar haka, invite you, cordially invite you. To sai mu taɓa kamar haka. To anan sai mu dawo nan wajen da aka sanya wannan yar alama ɗin a daidai nan wajen. Muna zuwa sai mu taɓa wajen da aka sanya shaf a daidai nan wajen. Muna taɓa wajen da aka sanya shaf. A nan za ku ga akwai marƙa ta nan, akwai ta nan, akwai ta nan, akwai ta nan. Yanzu abin da za mu yi sai mu taɓa ta ƙasa mu jawo ta haka. Ita ma ta saman sai mu jawo ta haka. Kun su nan kamar haka. Sai mu jawo shi mu daidaita shi kamar haka. Ok, bayan ka daidaita shi sai mu jawo ƙasa kamar haka. Gashi nan wajen da aka sanya capacity, kun gan shi yana 100%. To sai mu kama shi mu jawo shi haka. Kun gani? Kun ga ya ɓace wannan rubutun nan, wannan sharp ɗin nan ya ɓace gaba ɗaya. Sai mu ƙara jawo ƙasa. Kun ga gashi na wajen da aka ce stroke width, sai mu taɓa shi kamar haka sai mu ɗan jawo shi kaɗan. Bayan mun ɗan jawo shi kaɗan sai mu koma baya wajen kalolin nan sai mu mai da shi zuwa fari ko wata kalar dai zan ce ne. Ok, to bayan mun taɓa ok sai mu dawo nan ga wani waje da aka sanya kalo a daidai nan wajen kamar haka. Sai mu kunna ta, kun ga ya ba mu fari. Sai mu ɗan koma baya kamar haka. Ok, to anan ne zan zaɓi fari saboda fari nake so na zama na amfani da shi. Sai in taɓa ok a daidai nan wajen. Da kun ga shi ma yanzu mun gama da shi. To amma shi za mu je mu kulle shi sai mu taɓa kansa kamar haka. Muna taɓa kansa sai mu koma nan shine wajen da ake kullewa, kada ku manta. A nan kun ga shine a farko sai mu taɓa kwaɗan nan sai mu ƙara taɓa can. To yanzu kuma mun taɓa shi ba da sanin ba zai taɓu ba. To abin da za mu yi shine sai mu zo mu ɗanyi wasu rubutu haka kamar haka. Sai mu koma mu taɓa edit nan kenan. Sai mu taɓa plus sai mu sa edit. Ana fatan ku fuskanci yadda ake sa rubutu kenan. Amma sai dai ku hakuri bidiyon namu zai ɗan yi tsayi sosai. Sai mu ce Malam da kuma Dakta
da kuma prof, kowa ma muna gayyata sa. To sai mu taba oke. Muka taba oke kamar haka sai mu jawo shi. Idan muka jawo shi kun ga dai dole sai mun yi amfani da fadin a kowane irin rubutu idan muka yi adin sabon text da kuma sales din gaba daya. Sai mu kawo shi zuwa cikin nan kenan kamar haka. Bayan mun kawo shi zuwa cikin nan sai mu zo wajen B kamar haka yadda muka saba style kenan, sai mu taba B a again. Bayan mun taba sai mu good. Da kun ga gashi nan mun sa cordially invite you Malam Dr. Prof. To abinda zamu yi na gaba shine sai mu zo nan. Ok, bari dan tsaye da bidiyon anan sai mu tsallaka bidiyo na biyu saboda bidiyon zai tsaye sosai. Har ya kai minti 10 yanzu.